Wala Farida yana son ki a cikin zuciya na ji nake kamar mutu saboda ki amma wallahi abu ɗaya nake tsoro wallahi ban ki kawai. Ka damu da shi. Wallahi sai ka damu da shi. Kamar za ki ce ne damu da shi. Yake san dole in damu da shi ne saboda ina tunanin kamar zai yarban da rayuwata. In yarban da ke kin kenan ya raban da rayuwata ne. Shi ba Allah bane ba ko? Haka ne. An san shi ba Allah bane amma kin sani saboda shi dan iska ne a garin kowa san shi. Yake nan dole ne tsoron shi. Wallahi na sani ni ma kawai jaraba ce ban san ba abin da ya kuke a kai na ban san man ya gani dan jaraba ya ce yana so. Gani kina kula shi inda bake kula shi ba baiwa zo gare ki. Ni wallahi ban na kula shi. Ni wallahi ban na kula shi ban san ba dalili kawai. To shikenan. Allah bana zabi mai. Allah ne ma tsoron shi nake yi, tsoron musiwon shi nake yi kawai. Saboda shi ne kama mutum wallahi ya kashe ma. Tunda shi ba imani ba gare shi. Dukin shi abin da yanzu ni ma in ya raba ni da ka ban da shi ba na ji ba dadi. Sai kuma abin da bana so kenan. Gaskiya. Mutum barki. Ke ni da mutum barki go. Gaskiya gwada inda su samu ne ko mutum tare da ki. Wallahi ni ma kana in dai ka mutum ni ma wallahi sai na bayan ka. Allah ka zuciya ta. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Salamu shi nake ji ko dai shi ne. Assalamu alaikum. Salamu shi nake ji. Anya shi ne. Amma alaikum salam. Ina da yana da rashi. Sai ya tashi ne. Farida. Ke ce? Wallahi ta ce. Kai. Kai dan uwarka ba na ga amma ba kai in ƙara gani ka wajen Farida. Wallahi na daina zuwa. Ita ce kawai ta kiraye ni wallahi. Ita ce kawai ta ce in zo wajen ta. Ni babu su wani zo wallahi. Ni ban kiraye ka ba. Farida, haka zami da ke Farida. Ni ban kiraye ka ba. Kai Allah ku kyalin mu hankali in rena hankali. Dan Allah kai hakuri da gabarin da rayuwa zan tafiya da dan Allah. Da kai wannan mai kuli ba zan ƙara zuwa ba. Ka san Allah ni ban kiraye ka ba. Dan Allah ka kashe shi. Dan Allah ka hakuri. Dan Allah ka hakuri ka kashe shi. Dan Allah ka hakuri. Dan Allah ka hakuri ka kashe shi. Na rantse da Allah yau gawanka dole za ta zama gawa. Dan Allah ka hakuri. Dan Allah ni ka ina gurin mama na dan Allah ka ka hakuri. kashe shi. Mun san bayani zan yi da rayuwata dan Allah ka kashe shi. Kai Allah kyalin mu. Dan Allah ka hakuri. Dan Allah. Ka kashe shi. Ni ka ina gurin mama na. Taimaka ka bani. Ka hakuri ka kashe shi. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kai dan Allah ka taimaka mu. Na kyale ka. Amma tashin tafi. ka tashi ka ta gidan uwarwa. Dan Allah ka hakuri ka kashe shi. Farida kimi magana Farida ke. Magana guda ce zan ma kai. Kimi magana kyalin Farida. Ka hakuri dan Allah ka kashe shi. Talake ki ma kyale mu haba. Yaushe ina son ki yanda ya kamata wani dan iska gashi nan gajala ya zo ya dinga gurbata mun da rayuwa. Daga ba na san ta. Na ji baka san ta. Za ku kwada kiyama. Wallahi bai nan da rajina. Dan Allah ka hakuri ka kashe shi. Kai hakuri ni ka ina gurin Kashe shi dan Allah ka hakuri. Kai hakuri ni ka ina gurin Farida, Farida, akan ki ba uban da ba zan iya halaka ba. Farida. Nan lai wai na da rajina. Ka hakuri dan Allah. Ka hakuri. Kai hakuri ka taimaka mu ka kashe ni. Ka kashe ni. Ka kashe ni. Ka hakuri. Ka kashe ni. Dan Allah ka hakuri. Ke haƙuri inna lillahi zaki tsakira kira. Haƙuri inna lillahi zaki tsakira kira. Kawai munafuka ga kinan. Yanzu wannan iya rayuwa gaskiya tun da kashe ni ma bin shi zan yi. Farida kike kalma Farida. Inna lillahi wa inna kai wallahi da gaske wata harbi kanta kai a gaskiya rayuwar nan a gaskiya ba zan iya zama babu ke Farida a gaskiya ni ma zan wajibi iska ki kiyaman nan Farida babu ne yadda zai yi
dole ma Farida iske ki a lahira.